Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, malamin da zuri'arsa ta fi kowace yawan mahaddata Alkur'ani a faɗin duniya. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya kafa tarihin zama mutumin da ya fi kowa yawan zuri'ar da ta haddace Alkur'ani a tarihin duniya. Alƙaluma sun nuna cewa shehin malamin, wanda a kwanan nan ya cika shekaru 98 a duniya, ranar 2 ga watan Al-Muharram 1444 Hijiriya, yana da 'ya'ya da jikoki da ma tattaɓa kunne kusan 300 da suka haddace Alkur'ani mai girma. A cewar kundin tattara bayanai na Cholan Book of World Record, wanda suka karrama malamin da lambar yabo, Sheikh Dahiru Bauchi shine mutum na farko da ya taɓa samun irin wannan baiwar. Bayanai sun nuna mashahurin malamin yana da 'ya'ya 95 tare da jikoki 406 da kuma tattaɓa kunne guda 100. Daga cikin wannan adadin, 'ya'yansa 77 da jikoki 199 da kuma tattaɓa kunne 12 su ne suka haddace Alkur'ani mai girma. Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana daga cikin halifofin Sheikh Ibrahim Inyas, halifan ɗariƙar Tijjaniya bayan wanda ya assasa ta, wato Sheikh Ahmadu Tijjani. Yana daga cikin manyan malaman musulunci a Najeriya, shine mataimakin shugaban Majalisar Ƙoli da ke bayar da fatawar musulunci a Najeriya, sannan babban jigo ne a ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. A zantawarsa da 'yan jarida a shekarun baya a garin Bauchi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba da takaitaccen tarihinsa, inda ya ce, "Tarihi na dai ni Bafulatani ne, dukkanin kakanni na 4 Fulani ne, domin kowane mutum yana da kakanni 4, ta wajen mahaifinsa 2, ta wajen mahaifiyarsa 2. To ni dukkanin kakanni na Fulani ne, babu inda muka haɗu da wata ƙabila ta kowace fuska. Mu Fulanin Bauchi ne a lokacin da jihar Bauchi take haɗe da jihar Gombe. Bayan da aka raba jihar Bauchi da jihar Gombe, sai muka zama mu Fulanin jihar Bauchi ne, a lokaci guda kuma Fulanin jihar Gombe ne. Ta wajen mahaifina, ni Bafulatanin jihar Bauchi ne, ta wajen mahaifiyata, ni Bafulatanin na faɗa ne da ke jihar Gombe. An haife ni ne a watan Janairun 1927, wanda ya yi daidai da watan Al-Muharram na shekara 1346 bayan hijira a ranar Laraba. Yadda na mayar da karatun Alkur'ani sana'ata, ya ce abin da ya fi ba shi sha'awa a rayuwarsa shine irin yadda ya mayar da Alkur'ani sana'arsa da kuma yadda ya rungumi ɗariƙar Tijjaniya ta zama rayuwarsa. A duk lokacin da nake hutu, ina shagaltuwa ne da karatun Alkur'ani, da karanta salatul fatihi, da tasbihi, da istighfari, da salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, da sauran zikirori, in ji shi. Ƙwarewar Sheikh Dahiru Bauchi. Shi mahaifina ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya ne ta hannun wani mutum mai suna Alhaji Gwani Abba. Daga baya sai mahaifina ya bani izinin na tafi duk inda nake so domin zurfafa ilimina na addini da haddar Alkur'ani mai girma. Ɓangaren da na fi ƙwarewa sosai shine Alkur'ani, daga nan kuma sai ɓangaren tafsiri. A nan malaman tafsiri sun ce lallai na iya tafsiri, in ji su. Sai kuma ɓangaren ma'arifa. Ma'anar ma'arifa shine ilimin gyaran zuciya, wanda ake kiransa ilimin tarbiyya. A nan ma masu irin ilimin kan ce ina da sani a fannin. Shehu Ibrahim ya ce lallai na san wannan ɓangare. Sauran ilimomi kuma ina tattaɓawa,
su hadisi da lugga da li'irabi da tafsiri da fiƙihu duk ina tattaɓawa, in ji shi. Dalilin da nake buga misali kan duk tambayar da aka yi min, da ake tambayarsa cewa jama'a na mamakin yadda idan aka yi masa tambaya sai ya ba da misali kafin ya bayar da gundarin amsar. Sai ya ce, wato shi buga misali wata runduna ce ta Allah mai shigar da ilimi cikin kawunan mutane. Idan ka kawo amsar magana sai ka buga misalin da za ta hau kan mutane domin fahimtar da su. Shi buga misali yana jawo hankali a fahimci menene aka faɗa. Misali na da matuƙar muhimmanci wajen bayar da amsa. Shehin malamin ya zama masanin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ya samu lambobin yabo a wannan ɓangaren. Ya kuma samu digirin girmamawa a ɓangarori daban-daban a Najeriya da ma ƙasashen waje. Jami'ar Tarayya da ke Lafiya a jihar Nasarawa ta ba shi lambar yabo da digirin girmamawa. Sannan gwamnatin tarayya ta ba shi lambar girmamawa ta ƙasa ta OFR. Nasarorin Sheikh Dahiru Bauchi. Ga wasu daga cikin nasarorin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya samu a tsawon shekarunsa. Shehin ya musuluntar da dubban mutane. A duk lokaci bayan lokaci yakan karanta Alkur'ani kuma yana yin saukar Alkur'ani kwana biyu. Ya ba da lazumin ɗariƙar Tijjaniya ga dubban mutane da dama a faɗin duniya. Sannan kuma ya kafa makarantun haddar Alkur'ani sama da 1,500 a Najeriya da sassan Afirka. Sama da mutum 140,000 sun haddace Alkur'ani a makarantunsa a faɗin Najeriya ƙarƙashin gidauniyarsa. An gina ɗakunan karatu guda 133. Ya kafa makarantun haddar Alkur'ani sama da guda 1,500 a Najeriya da sassan Afirka. Sannan kuma sama da mutum 140,000 ne suka haddace Alkur'ani a makarantunsa da ke a faɗin Najeriya a ƙarƙashin gidauniyarsa. Sannan kuma an gina ɗakunan karatu sama da guda 133 a arewacin Najeriya. Mutum ne mai kishin ƙasarsa Najeriya, wanda a duk lokacin da ya buɗe baki zai yi addu'a sai ya roƙi Allah ya ba ƙasar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bugu da ƙari, malamin yana cikin waɗanda suka fi kowa daɗewa suna yin tafsirin Alkur'ani da watan azumin Ramadana. Masallacin da yake tafsirin da ke anguwar Tudun Wada a Kaduna na ɗaya daga cikin manyan masallatan da ke cikin garin, kuma za a iya cewa a tsawon shekaru malamin yakan zauna a garin kusan fiye da ko'ina. Wani bincike da wanda ya yi nazari kan rayuwar malamin ya kuma rubuta littafi a kansa mai suna Sheikh Dahiru Bauchi Ginin Allah. Shekaru 3 da suka wuce, Farfesa Khalid Abdullahi Zaria ya ce ɗaya daga cikin almajiran shehin, Malam Ahmad Tijjani Kolo, ya ce a yanzu an samu ƙarin mahaddata a cikin zuri'arsa, inda yanzu suka doshi guda 300. Ya ce da wahala a sami mai irin wannan a tarihi. Shugaban ƙungiyar ɗaliban Sheikh Dahiru Bauchi, Malam Ibrahim Imam Ismail, ya ce a tarihi babu wanda ya taɓa samun irin baiwarsa. Rayuwarsa gaba ɗaya makaranta ce. Shi kuwa daraktan waƙafi a hukumar shari'a na jihar Bauchi, Malam Ahmad Tijjani Sa'id, ya ce rayuwar shehun malamin gaba ɗayanta makaranta ce. Ya kuma ce malamin ya yi tafiya daga arewa har ƙasashen kudu a kan jaki da doki don yaɗa addinin Musulunci. Sannan ya yi tafiya a kan keke zuwa ƙauyuka da dama kamar Taɓawa Ɓalewa da yankunan arewa ta tsakiya da arewa maso yamma don yaɗa addinin Musulunci. Gidajensa guda 1,000 da ake zama kyauta. Malam Ahmad Tijjani Sa'id ya ci gaba da cewa babu abin mamaki cikin sha'anin malamin, kamar yadda yake ɗaukar nauyi ba tare da jin tsoron hidima ba. Da aka tambaye shi kan fannonin ilimin da ya fi ƙwarewa, shehin malamin ya ce, na yi dukkan karatuna na addini a ƙarƙashin kulawar mahaifina,
har na haddace Alkur'ani, kuma ta hannunsa ne na karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Yana da gidaje fiye da 1000 a faɗin ƙasar nan, amma ba inda ake haya. Bayin Allah masu neman ilimi yake zubawa a ciki kyauta. Jama'ar da ke ciyarwa Allah kaɗai ya san adadinsu. A kullum idan shehi zai fito zai sallami baƙi fiye da 3000 da suka zo ziyararsa daga ciki da wajen Najeriya. Kuma za ka samu ɗalibansa ya yi musu auren fari, ya yi musu suna, kuma bai gaji ba. Ya yi maka mace ta biyu ya ɗauki nauyinku. Ire-iren waɗannan halaye na shehi da wuya ka samu wanda zai iya yin haka. Wannan kaɗan kenan daga cikin wani takaitaccen bayani akan rayuwar shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya albarkaci rayuwarsa da zuri'arsa. Allah kuma ya ƙaro mana irinsu a faɗin Najeriya, amin.